yana gani bayi suna gani ganin Allah ba irin na bayi bane domin ganin Allah gani ne wanda ya dace da kudurarsa da girman zatinsa subhanahu wataala gani irin na dan adam kuma gani ne wanda ya dace da rauninsa gani ne wanda yake da iyaka a daidai lokacin da ganin Allah bai da iyaka sun yi tarayya a cikin me a cikin sunan me sunan ganin amma ganin Allah daban na bayi daban in mutum bai san wayannan ba bai fahimci abin ba sai je zama dan hakika ko Allah ya rufa asiri wannan wala shabiha lahu da a kira ko wala shabiha lahu ba shi da mai kama da shi ko akwai mai kama da Allah ba mai kama da Allah wala nazira lahu sannan Allah subhanahu wataala babu wanda yake kama da babu wanda yake daidai da shi tsaransa ma'ana wanda yake daidai da Allah a ce wannan da Allah duk daidai suke akwai babu shine nazir wanda yake tsaranka sa'anka wala walad lahu bashi da da lam yalid wa lam yulad wannan sifar waye sifar Allah idan mutum